Assalamu alaikum. Sunana Hamza A. Dauda. Ni ne founder kuma secretary general na wannan kungiya mai taken Borno Youth Charity and Empowerment Forum. Sunana Yusuf Adamu, ɗaya daga cikin mambobi na wannan kungiya ta Borno Youth Charity and Empowerment Forum. Sunana Salamatu Ado Garba. Sunana Alhaji Lawan Fanabi. Ita wannan kungiya Borno Youth Charity and Empowerment Forum watan BOSEF an kirkire ta ne a babban birnin Maiduguri, jihar Borno a ranar 10 ga watan Julai shekara ta 2019. Kana ta samu shaidar rajista a ƙarƙashin Ministry of Youth Empowerment and Sport. Ita wannan kungiya ta samu kafa ne daga wajen wasu jajirtattun matasa wanda suka ɗauko hanyar kawo canji cikin rayuwar matasa marasa abin yi da almajirai da marayu da ma marasa ƙarfi. Kamar yadda take na haɗin kan matasa ne, haka zalika akasarin mu ɗalibai ne wanda muka so da manufan mai da mafarkin mu ta zama gaske ta hanyoyi da dabaru. Bayan haka su wayannan 'yan kungiya sun zauna don yin nazarin ta wace hanya da dabaru za su don ganin cewa an rage matsalolin matasa da ba su da abin yi tare da taimakawa almajirai da marayu da ke nan mai. Daga cikin objectives na wannan kungiya shine taimakawa almajirai wajen samar musu da wajen kwanciya, abinci, takalma, sabulai da kuma man shafawa. Abu na biyu kuma shine samarwa matasa mara abin yi aikin yi, wato wajen koyar da su gyaran kwamfuta, koyon gyaran takalmi, koyon ɗinki da kuma sauransu. Abu na gaba kuma shine wayar da kan matasa kan illolin shaye-shaye wato shan kwaya. Na gaba kuma shine taimakawa marayu wajen ganin cewa an ilmantar da su ilimin zamani da kuma ilimin addini. Daga cikin ayyukanmu akwai inda muka tallafa almajirai sama da 150 da kyautar omo na wanki da man shafawa a nan a unguwar Abuja Sharautar da ke nan cikin birnin Maiduguri. Tabbas nasara da dabda mu matukar zamu haɗa hannu sannan mu haɗa kai. Domin kuwa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Haka zalika ga mai neman ƙarin bayani Ko neman kasancewa ɗaya daga cikin membobinmu tare da sanin takaitaccen tarihi da constitution. Yakan iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka 070-3821-3831 ko kuma 080-2565-1314. Na gode.